Top TV tashar al'umma. Tofa wata sabuwa kalamin Sheikh Malam Aminu Daurawa da ya ce gaban mace ya fi ko ina muni a jikinta ya jawo cece kuce, inda za mu kawo muku bidiyon abin da ya faɗa ɗin da bakinsa, sannan kuma za mu kawo muku bidiyon wata jarumar fim inda ta fito ta yi masa martani wato akan wannan magana da ya faɗa na cewar farjin mace ya fi ko ina muni a jikinta. Haka zalika wannan mutumin shi ma ya fito ya yi magana akan wannan maganar. Masu mu ku gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da wannan magana da Malam Aminu Daurawa ya wadda wato ta tashi ƙura a bisa maganarsa na cewa farjin mace ya fi ko ina muni a jikinta. Ga cikakken rahoton masu mu, amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mu dora za mu sanar da ku. Wata magana da Malam Aminu Daurawa ya ta tashi ƙura akan mata, wanda maganar ba ta masu daɗi ba, wanda ya jawo wata budurwa ta fito 'yar fim kuma ta yi magana wato inda ta yi martani zazzafa zuwa ga Malam Aminu Daurawan, inda ta ce wato babu shakka malamai suna abin da bai kamata ba, kuma sai an fito an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya. Tabbas social media ta zama wato abar ci gaba da kuma ci baya ta wani bangaren, amma musamman ta yadda wato rashin kunya da fitsara ta yawa a cikin matasa, musamman a cikin al'ummarmu ta Hausawa da kuma wato abubuwan da ke faruwa. Wanda idan kai la'akari da abin da ke faruwan, Hausawa ba a san mu da haka ba. Baya ga zage-zage da cin mutuncin juna, shiga tsaraici wato da bayyana fasikanci, har ta kai ga wato wanda ma ba shi da daraja yakan iya fitowa ya yi wa malami wato rashin kunya ba tare da wato shi ma ya zama ɗalibin ilimi ba ma. Bi ma'ana anan wani zaka samu cewar ko wato amma idan ka tsiye shi ko sabbi ba zai iya biya maka ba, amma da malami ya fito yi magana wadda ta dan saba wa ra'ayi sai ya fito ya ta caccaka maimakon a bar wa malamai su fito su magana. A da malamai suna da daraja da ko karamin mai ilimi baya jayayya ko kuma ya kalubalance su, ballantana babban malami dan an samu wani sabani na fahimta ko wani abu, balle jahili ya fito ya masa raddi. A yanzu kamar yadda muka ga muku, wanda bai iya fatiha ba ma sai ya fito ya ce zai yi wa malami rashin kunya a dangane da wani batu da ya faɗa. A kwanan nan wato idan ba ku manta ba, akwai wata fitsararriya wato wata budurwa da ta fito ta yi maganganu na suka da raddi wato cikin jahilci ga Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya wato kan wata magana da ya yi kan bincike da ya yi magana cewar kafin ka auri mace ka fara bincikarta sannan ka aure ta, inda batun wato na ma'abota hankali ne, amma wata jahila ta fito take masa martani na suka babu abin da bata ce masa ba. To yanzu ma dai irin hakan ce ta sake faruwa, wani tsakuran bidiyo wato na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wato inda yake yawo a shafukan sada zumunta, wata magana da ya yi cewa in mace ce daɗin duniya, abin da ya fi komai muni a jikinta shine farjinta, ta inda wato ya bayyana shi wato ya ce shi ya sa ma ake rufe shi, ta nan take fitar da jinin al'ada, fitsari da dai sauransu, inda ya ce da buɗewa ma suke yi ana gani da mutane tsorata za su rinka yi. Sannan ka ce mace ce daɗin duniya, to me macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta, nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burkiya? Shi ne, shi yasa aka ɓoye shayi. Ai da shi mata suke nuna gudu za a ita yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Ba da kyan gani, ba da kyan abu, fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu da fitar yaro. Wannan bidiyo ya yi ta yawo wato a shafukan sada zumunta, ana ta sake wallafa shi wato inda har wata 'yar fim
mai suna Nafisa Ishaq ta yi magana a kan bidiyon inda ta yi maganganu na raddi wato na martani ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa akan wannan kalami nasa, inda ta nuna cewa wannan batun nata na Malam Aminu Daurawa kwata-kwata bai mata daɗi ba, har bacci ma ya hana ta, inda ta nuna abin bai mata daɗi ba, inda dai a ciki har wato ta taɓo iyayen shi Malam Aminu Daurawa. Magana dai ta fi daɗi a bakin mai ita, ga dai abin da ita jarumar fim ɗin take faɗa ku ji. Zamanin nan su masu zamani, wace irin rayuwa malaman wannan zamanin suka koma yi? Ha'a, wannan irin abu ne. Kowanne malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunan su ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranar wani ya postin. Ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne, ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba, ta nan take kashi, ta nan take al'ada. Ha ana ɗauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani shi ma ya zo ya kafa lasifika yana yi. Ai duk macen da ka sani in ka ganta ka ga wannan gurin da take tinƙaho da shi, in ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta nan gurin da kake wulakanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka, ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta bata maka rai a gida, ko kuma an baka haushi sai kuma ka zo duk kai kuɗin gura kana wulakanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunani na idan har ba ku daga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Me muka yi muku da za ku rinka mana wannan wulakancin a social media? Har an yi postin wani wasu yan kwamen yan iska su ma dama suna zuwa suna kwamen wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. A wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata-kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallon ta. To yanzu an daga darajar mu kenan? Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya an mana adalci kenan? Wanda saƙo kake son isarwa kai malami dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanda saƙo zai isar maka? Ai ya kamata da abin da za a yi shi da hujja. To wanda saƙo kake son ka isar a kai? To mace ta maka rana, wallahi mun muku ranar da har abada ba me muku, domin mu akan mu ake duk wani arshabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo mace kana harɗa da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu, ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulakanta ma a social media? Me muka yi muku, me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce za ka wulakanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka tukunna ma bari ma turatan mu da muke jin haushi da ake yi. Idan mahaifiyarka kai me wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan doyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka. Yanzu in babarka da ta haife ka za ta ji daɗi? Wannan wata irin rayuwa muke yi ne? Sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya, bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanda wa'azi za su yi wanda ya kamata. Haba wallahi da abin nan na kwana jiya da ƙyar ne bacci, na ga ɗaya na ga biyu, shi kenan yanzu wa'azin ku ya koma akan mata a jikinsu na jasa ne kaza kuma a haka kuke bi, a haka kuka liƙe. To kamar yadda kuka saurari abin da wannan jaruma ta faɗa, kamar da kuka sani akwai wani mutum shi ma wannan mai amfani da suna wato Critic Official a TikTok, da shi ma yake tsoma baki a irin waɗansu abubuwa da suke faruwa. Shi ma dai ya zo da nasa ra'ayin a dangane da batun da Malam Aminu Ibrahim Daurawan ya faɗa, inda ya wani bidiyo inda ya tausasa kalamansa, inda ya ce Malam Aminu Daurawa dai malaminsa ne, amma wannan magana shi kansa yana ganin wallahi ba ta kyautu ba. Ga dai abin da shi ma yake faɗa. Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. Me da gudu kyau? Shi za ka ɓoye shayi. Ai da shi mata suke nuna gudu za ta yi. Assalamu alaikum. To, na san kun saurari wannan bidiyo, kuma da yawa daga cikin ku za ku ji wani iri, musamman mata za ku ji babu daɗi. So ni ina da ra'ayi da ya saba wani malam gaskiya, duk da dai duba da cewa malam malami na ne, kuma sannan ina girmama shi kuma ina kaunarsa kuma ba zan daina ba. Dan malam ya faɗi wani abu da ya saba wa ra'ayin wani, ba laifi bane ba, ra'ayin sai faɗa. Amma ni a fahimta ta ina ganin tabbas mace duniya ce. Idan kana da mace kana da komai, ko baka da kuɗi in kana da mace ka samu duniya, because Allah ya haɗa ka da abokin zama ta gari
ko baka da kuɗi za ka yi rayuwa, ko baka da mota za ka yi rayuwa, ko baka da gidan zama in kana da mace ta gari za ka samu rayuwa mai amfani. Kuma daga cikin darajojin mata da Allah ya musu, ko kuma daga cikin ɗaukaka da Allah ya wa mata shine halittar farko a duniya baban mu annabi Adamu, Allah bai bashi mota ba, Allah bai bashi jirgi ba, Allah bai bashi wani island ko wani dragon da zai ringa hawa ba, sai Allah ya bashi ya mace. To tell you cewa mace ita ce duniya, mace ita ce rayuwa, mace ita ce daɗin komai. Duk abin da za a baka a duniyan nan wallahi idan ba a baka mace ba wallahi you are incomplete. Shi sa da dama za ku ji malamai suna cewa kai ko sallah ma kakka bu wanda ba shi da aure. To tell you cewa mace duniya ce. Sannan kuma batun cewa farjin mace shi ne fi komai muni a tare da mace, ni a gani na ba haka bane. Ni a gani na abin da ya fi komai muni a jikin dan adam shine bakin da baya ambatan Allah, bakin da yake badala, bakin da yake rashin kunya, bakin da yake fasikanci da batsa, shi ya fi komai muni. Gaban mace wallahi yana da kyau. Tabbas zaka ga wani ya fi wani, saboda haka Allah yake lamarinsa. Wata za ga tafi wata kyau a fuska, wani ya fi wani kyau a fuska, haka Allah yake lamarinsa. Jarrabawa ce, amma ba a ce yana da muni ba saboda jini na fita ko saboda fitsari na fita. Mu ma maza ai jini na fita in baka da lafiya, mani yana fita, mazi yana fita, wadi yana fita, komai yana fita, fitsari yana fita. So da haka kaga ba munin sa ne sa ake rufe shi ba, ana rufe shi ne saboda Allah yana son a suturta shi dan tsiraici. Da yawa daga cikin mu da za a bari a bayyana tsiraici za mu dinga zama kamar akuyoyi ne akan hanya. Kuma shi tsiraici ai ba nan kadai ne tsiraici ba, ai gurare da yawa a jiki ma tsiraici ne, cibiya tsiraici ce, mama tsiraici ne, da dai sauransu. So ni ina ganin a faɗan wayannan kalamai zai iya sa mata su ji babu daɗi, kuma domin gaskiya ba haka bane. A wannan ra'ayi da malam ya faɗa gaskiya ba haka bane. Ni I disagree da abin da malam ya faɗa, kuma ina ganin cewa mata sun wuce wannan abin nan din, kuma duk wanda Allah ya ba mace ta gari shi Allah ya ba. To kamar yadda kuka saurari waɗannan bidiyoyi su ne dai wato maganganun da wato wasu suka fito suka yi a dangane da batun Sheikh Malam Aminu Daurawan, inda wato wani bidiyo ne nasa tsakuransa yake yawo, inda yana bayyana irin jin daɗin duniya da dai sauransu, inda yake bayyana cewa kar ka sake mace ta ruɗe ka wato ka bar Allah, saboda dai duk abin da mutum zai nema a wajen mace abu ɗaya ne, shine wato idan ya sadu da ita shine dai jin daɗinsa, inda yake bayyana cewa to wannan gurin shine babban dai wato mafi muni a jikin mace. Don haka daga fuska ita ce kyakkyawa, don haka kada mutum ya sake mace ta ruɗe shi wato da wannan abin har ya bar Allah. Masu saurare kun ji dai wato martani da dai mutane suke yi akan wannan batu na Malam Aminu Ibrahim Daurawa dangane da wancan batu da yi. Amma me ya ra'ayinku a dangane da batun da yi? Shin waɗannan wanda suka fito suka bayyana cewa abin da ya faɗa ba haka yake ba su ne akan daidai, ko kuma a'a shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa abin da ya faɗa shi ne daidai? Duk da dai waccan jarumar tana ganin cewa wai malamai yanzu ba sa yin abin da ya dame su. Kar ku manta dai mun gaya muku akwai waɗanda bai kamata ma a ce su ringa tsoma baki a irin wannan abun ba, amma suke tsomawa. Shi me za ku ce? Mun gode.